Assalamu alaikum. Amma alaikum salam. Allah shiga mutum. Barka da zuwa. Alhamdulillah. Masha Allah. Alhamdulillah. Yanzu kuke tafe? Masha Allah. Barka da zuwa. Barka da zuwa. Barka da zuwa. Allah saka. Barkan ki dai. Masha Allah. Abin da yake tafe da ni. Dakata. Muna abu a gaya mana abin da ya kawo mutum. Ai kafin ki zo an kawo min labarin ki na san da zuwan ki. Ba ki ca jahore ba? Wale aka kasan sunana. To ni yanzu kuma abin da na gani a kanki in zan ce zan gaya miki ai ki kasa cin abinci ma. Na tosaya miki. Ba ke ce kike zaune a Saudiya ba kika aure mijin ku ya mutu da ƴaƴanki kike so a raba gado a baki naki da na ƴaƴanki suka miki malakisa suka koro ki Najeriya ba? Din na gani gashi nan. Tun da nake aiki ban taba ganin aikin da ya rikitar da ni ya ban tausayi da wasu abuna irin naki. To mala yanzu ya kake ga za a yi? Ni a yanzu ai ni sha yanzu magani yanzu a yanzu ke so a fara aiki a yanzu a fara aiki. Yanda ake yana dai magana ta kuɗi ce ai ba matsala. Gaskiya ne. To ai dama su ne abu na din. Gaskiya ne. Kana da account? Na da account nan ba abinda zamani ya zo da shi ai ba ma ki. Dubu 200 na gani haja. To sai a fara amfani da shi kafin. Yanzu zan fara aiki. Kin ga yanda na juya littafin haka? Billahi lazi na fara juyar da makiyanki kenan. Na fara juyar da makiyanki kuma yanzu za a fara aiki tukuru. Kina shan rubutu ice ko? To yanzu malam sai magana abin yanka. Kamar abin dai da za a dan yanka dai an ba ma abin nan da za a yanka dai. Ko kuma za a yi miki aiki da kai za a fara miki aiki haja. Da kai za a fara miki aiki. To kin san me ake ciki? Yanzu yau yaushe? Juma'a. Yau Juma'a? Asabar Lahadi zuwa Lahadi da yamma. Ki dawo. Assalamu alaikum. Allah shiga mutum. Ka dawo kenan? Na dawo wallahi. Barka da zuwa. Ai shine Barka da zuwa. Ai dama ban tafi ba. Baka tafi ba? Ina nan gefe ina kallon ku ina jin me kuke cewa. Na ji ta tura maka naira 100,000. Zahiri ta tura mani. To shine sai ce to ya kamata zo ka baka suna tun da wuri tun kafin ma lokaci ya koyi. Gaskiya ne kuma kai da ka bari he da yamma? Allah shiga bata malam wato shi lamar rayuwa a bari ya huce shi ke kada yaban wani. To yanzu in an jima ka zo ka karbi 5,000. Haba malam ina fa zo na can na labe ina jin kuna maganar 200,000 kake cewa an tuma maka. Ya za a ce a baka 200,000 ba dan Allah ya sa na yi maka waya na san da kai cewa ko ba ni zan aikin ba? Ai ba aikin ba ai ba aikin da zaka karsa. Kai ba fa za ka dan ka kawo min ita za ka zo ni da ka na ƙara maka na duniya an ƙara maka 10,000 akai billahi lazi la ilaha illa huwa. Kalle ma wannan billahi lazi. Kana jina in dai kana so a zo na lafiya. Wani a zo na lafiya? Mu mun yi abin da a zo na lafiya? Mu da muke yara amma da alheri. Ba fa zai yi ba. Ba dan Allah ya sa na yi maka waya na san da kai cewa ko ba ni zan aikin ba? mu duk ka ga ya ba cewa ita ga matsalolin da suke me da rike Wallahi waya na ne na manta. kuma duk ba mu ganta ba ikon Allah. Da malam na zo akan zamu yi magana akan abin yanka. Zahiri gaskiya ne hakika. Hakika. Sa na 100,000 yayi. Ya hakika. Kuma aka ba su 20,000. Yayi a mutunce kenan a mutunce kenan a wadace. Aka hada da wancan. Ya zama na 320. Ga ba kashi a hannuna sai kana da mai canta ma riyal. Akwai wanda zai canjo mini ko ni da canjo mini. Ina da mana wanda zai canjo mini. Ina ma da wanda zai. Shi kenan yanzu ba da ma sai ka dawo da 200 da na tura maka in so sai. To babu maganar damuwa. Mota ka dauko min jaka na sai na. Ba damuwa hajiya. Gashi. A riyal din ma ni ai zai dan fi min wata kilma ku wannan aiki. Wata kilma ku wannan aiki. Hakin tura ko? Gaskiya ne. Hajiya baki ji yanayi a jikinki da wasu abubuwa yanayi baki ji jikinki wani ya dan canja ba. Na iya shaji. Bismillah sai ku zauna ku ta bokancin naku. Ni dai ta Allah ba ta ku ba. Kudi na ya riga ya dawo. In na ji maganar da kuke yi ai. Ba akan ki ba kuma ku je ku. Ba akan ki muke magana ba. Hajiya ka a haka hajiya. Hajiya ka a haka. Hajiya. Duk ake